bayan na ɗauke shi ya karɓi wayan shi ya ci gaba da ɗauka. Bayan ya gama na tashi suka dawo da ni gida. Tun daga nan na zo ina roƙon bawan Allah na kan dan Allah ya goge. Zo haka bai ishe shi ba. Daga baya ce min ya goge. Akwai wata friend ɗina Husna yan Nijar ce. Lokacin za ta je Kano, kafin abin da ya faru kenan, ta ce min za ta je Kano, ta Allah tana son haɗa ta da wani wanda zai nuna mata gari. Na ba ta nambar shi, shi ma na ba shi nata. Suka fara magana, daga baya ta ce min ita yaron bai yi mata ba. Ta ce min ina na samu shi, na ce mata ni wallahi ban sai a kai ba, kawai dai ni haka nan Allah ya samu tsoron shi da kuma shakkan shi. Ta ce min Allah ya kyauta. So wani zuwa da suka yi Kaduna bayan na farkon ya faru kenan, suka zo Kaduna saboda na zo wani irin mugun tsoron shi nake ji. Suka zo Kaduna bayan sun tafi da dare, yarinyar ta kira ni ta ce min da Allah in hau online. Na ce mata to na hau online. Ina hawa online sai take ce min me tsakanina da yaron nan dan Allah. Na ce mata saurayi. Ta ce saurayi wanda zan aura. Na ce mata da wanda zan aura, amma yanzu gaskiya ba zan iya auren shi ba. Ta ce min me yasa? Na ce mata halayyar shi in ka faɗa mai abu haram ne babu kyau sai ya ce maka Allah zai yafe maka. Dan na ce mai Allah yana yafe laifi, amma yana so idan ya yafe maka ka ƙara komawa kan abin nan. Sai ya yi dariya. Sai na ce mata ba zan iya ba, kuma yanda yake nunawa wata rana zai iya kawo min mace har ɗakin aure ya ce za mu yi abu da ni da ita da shi. Sai ta ce min rabu da shi, ba so na yake yi ba. Sai na ce mata kamanya. Sai take ce min sai na ce mata me fa ne? Ta ce min kawai rabu da shi. Na ce mata sai ta faɗa min menene. Shi ne sai ta turo min videos din, ta ce min kalla abin da ya tura mata. Ina ganin na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.